Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sojawanmu na Nijar sun yi nasara, sun kashe 'yan ta'adda fiye da 100, sun kama da yawa da kayan aikinsu. A garin Makolondi, region Kintilaberi, sojawanmu sun yi nasara a Makolondi inda suka yi ciki da wata matattara ta 'yan ta'adda. Wuri ne inda suke zama da suke aji kayayyakinsu. Sojawanmu suka kashe ɗan ta'adda 146. Ɗan ta'adda 146 sojawanmu suka tashi da su. Suka kama ɗan ta'adda 53 da rai. Sannan kuma suka kama moto inji na hawa 108. Da tricycle wanda da shine suke zarganiyansu suka kama guda 4 da mota hayes guda. Da abinci da yawa da kayayyaki nasu na ta'addanci. Ku diba dan Allah ƙarfi da ƙoƙarin da sojawanmu suke yi. Sojawan Nijar ba su san ja ta baya ba. Ina mamakin kullun da mu 'yan Nijar wai zan mu hito mu rika cewa sojawanmu ana kiran su basu zuwa, sojawanmu basu kare wannan gefen, sojawanmu basu menene. Wannan cin zarafi ne ko rashin sani da muke yi a haƙƙin sojawanmu na Nijar da muke cewa wai basu kare gari ko muna kiran su basu zuwa ko kuma wani abu. Sojin Nijar bai san da ja da baya ba. Sojin Nijar kowanne da yake hita daga gidansu ya san da cewa ya tayi ne don ya kare ƙasa, kuma in ya hita ya san sai kaddara ko ya dawo ko kai ya dawo, amma shi duka ya yarda da abu. A ce sojawa a hari ɗaya na matattaran 'yan ta'adda sun tashi da ɗan ta'adda fiye da 200, 146 a mace 53 an kama su da ransu, to wallahi sai dai mu jinjina. Sai dai mu jinjina ga sojawanmu duka force de defense kinmu na cewa masha Allah amana musu addu'a, Allah ya ƙara musu ƙarfi, Allah ya ƙara ba su nasara. Mu kuma 'yan ƙasa mu san yadda muka yi duk yadda ake mu nisanci ta'addanci, mu rika ba sojawan mu haɗin kai. A cikinmu ne yawanci za ku gani mu muke ba 'yan ta'adda labari ko kuma mu muke rufa ma 'yan ta'adda asiri, wanda in an zo ana tambayan akwai 'yan ta'adda sai mu ke faɗi. Ku diba shekaran jiya da aka samu latija na Atalaberi wanda dan shi yake ta'addanci, amma kullum in an tambaye shi sai ya ce a'a har ranar da Allah ya tona mishi asiri. Ku diba jiya wani bidiyo da ya hito dan sarkin namanta ƙauyen nan da ake, wai dan mai garin shine yake ta'addanci, sai da asiri ya tono. Da dan gari kullum ake cin gari. Kenan yana da kyau wannan munafincin da muke yin shi a cikin Nijar mu daina, mu san da cewa dan ta'adda rufa mushi asiri ba abun yi bane. Sannan kuma mu ƙara ma sojawan mu haɗin kai, mu ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kaɗan abun da zan mu yi ma wa'annan sojawan shine wallahi mu gode musu kuma mu kama musu da addu'a. Mutanen da suka je suka bar uwayensu da ɗiyansu da matansu da abokanninsu suka je suka ba da rayuwarsu don mu don ƙasa, to wallahi kaɗan shine mu gode musu, kuma mu yi fatan kullum za su dawo cikin gida sun yi nasara, sun kare ƙasarmu duka. Alhamdulillah wannan nasara da sojawanmu suka yi, sai mu ce Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a duka region kinmu na IS a ƙasarmu Nijar ma musamman. Da fatan kuma wannan cin nasara da ake yi 'yan region Kintilaberi za ku gane da cewa ba wai an bar region bane ba a so a gyara, abu ne ana yi na tsaro, amma Nijar ƙasa ce mai faɗi, kuma wajen Tilaberi nan ne mahaɗa guda 3 nan ta ƙasashen mu na IS, kuma so ake duk yanda ake IS kinan sai ta faɗi, musamman ma nan da wata 2 nan da ya mana saura na wata 6 da ECOWAS ta bada. Mu ci gaba da addu'a ƴan uwa, mu ci gaba da kama masu sojawanmu, mu ci gaba da waye da kanmu, mu ci gaba da tone da asiri, mu ci gaba da kuka ƙauyukanmu babu zama lafiya, ba shiru zamu yi ba, haka ne mu ci gaba da kuka, mu rika kiran hukumarmu don ta saurara don su zo a gyara. Allah ya ƙara kawo mana tsaro a ƙasar nan tamu Nijar, Allah ya ƙara kawo tsaro a IS, Allah ya ƙara kawo tsaro a Sahel da ƙasashen Afirka duka.